Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka ta farkin waraka. Barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. To ‘yan uwa, yau ga wani magani haɗi ne na ƙarfin mazakuta wanda ya kasance yana da ƙarancin ƙarfi wajen zuwa wa iyalinsa. To a wannan haɗi za a samu biyan buƙata. Duk wanda ya kasance baya iya kaiwa minti 30 tare da iyalinsa, ko kuma wanda gabansa ba shi da ƙarfi, ko kuma wanda ya kasance yana saurin kawowa idan ya je wa iyalinsa. Akwai wanda sun kasance suna samun irin wannan matsala sosai. To wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi sosai. Mutane da yawa sun yi amfani da wannan haɗi sun samu biyan buƙata. Shi ne dalilin da ya sa muka ce mu kawo muku domin ‘yan uwa jama'a su amfana. To haɗin yadda ake yin wannan haɗi shi ne ana samo ƙwai ake samowa guda ɗaya. Bayan an samo shi sai a samo Nescafe. Za a samo kamar cokali 3. Idan an samu kamar cokali 3 sai a jiƙa shi da ruwa, a samu wani mazubi sai a zuba ruwa kaɗan sai a juya. Bayan an kwaɓa shi da ruwa sai a samo wannan ƙwai guda ɗaya sai a ɓare, sai a zuba ruwan ƙwan a ciki sai a juya da cokali. Bayan an juya da cokali sai a ɗora shi a kan wuta ya tafasa. Bayan ya tafasa sai a samu rariya ko kuma wani matsami sai a tace shi wannan haɗin da aka haɗa. Bayan an tace shi a cikin wani kofi, to sai a ɗauka sai ka sha kofi ɗaya kafin ka je wa iyalinka kamar da minti 10 haka. To bi'iznillahi in dai aka yi wannan haɗi, to za ka kasance cikin ƙarfi. Za ka ɗebi awanni masu yawa kana tare da iyalinka ba tare da ka gaji ba. Domin wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi sosai. Kuma idan ana yawan yin sa akai akai za a samu ƙarfi sosai, domin wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi. To ga masu buƙatar magungunanmu na cibiyarmu mai albarka, za su iya kiran mu a lambar waya ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp 081 20 44 72 96. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.